yana kai ala amma mutane akwai rashin tausayi wallahi mutum mara lafiya ba tausayi ba imani ba san abin nan ki taso mutane ba imani mutane ba tausayi mutane babu jin kai to zaka yi ba ai ba su mutu yawa Allah wannan ne ke da mushi wallahi tari dai ne zafi tari ne zafi baka san wannan alamomi ne masu fita masu dauke da shirin COVID-19 ba imin da yare na kimanin wani lokaci ya dauka wallahi ni ma samun shi ne ranke dadi a nan gurin da kuma ko zan yi baka da history na abin da ya damu zazzabi ne ga cikin zafi tsamin hadi kaman wuta na gode tunanin ka kawai gamar lafiya cikin lokaci ne dan ka dauke Allah da ka oyo Allah da dan haka likita waɗannan duk sai mun tafi da su to me ke dan ka kamun ai mun a gude me ke da wannan ba su wallahi no